dan komi ba saboda duk abin zai je dawo su ne silar ka zuwa duniya. To wannan kenan. Abu na biyu kuma kamar yadda ake faɗan training an faɗi lokaci da komai amma yawanci kamar yadda aka faɗa har 7 da wani abu mutane ba su zo. Karka damu da facility kit dole shi zai kawo ko baya nan zai aiko. Kai present ɗinka ya fi don shi in ya zo da kayan in baka nan aikin banza ne. Amma kai in ka zo kana nan ko bai zo ba akwai exercise da za ka yi wanda zai zama maka amfani. Tunda kun ga mun yi ma jiya an huta yau ya kamata a yi gobe za a yi training kuma zai zama kamar last saboda wasan da za a je ran Alhamis. In aka je kuma kamar yadda ake faɗa an hatta yi za a yi wasa Friday to kaga akwai wani strength a gaban ka yi wannan wasan kai wancan. Kuma kamar yadda aka sani daga yanzu har zuwa watan January da za a kama akwai wasanni wanda da a yi ta yin su wanda kusan za ka samu tam ɗin da za ka huta ma ko training ka nasa idan zai zo maka ka ne ka tafi can kayi ka kuna ga yadda ko mutanen da suke Nigerian League ne ko wani waje da su complain yawan matches ko turawan za a sa middle week a yi waye kuma yanzu kusan haka ne. Kuma any abu da yake faruwa mistakenly wani abu zai faru sai ga an zo yanzu mun yi wasa sama da 10 ko nawa ko draw bai ban da last match ba ya kokari ba kwaduwar an yi kokari amma damuwar shine ai keeping wannan record din duk da dai draw ma is a win amma dai gaba in an ce an ware muku specific match za ku duba ku ga me aka yi most of them wanda suka buga wannan wasa amma har yanzu sun buga wannan wasan ne ni a fahimta na gaskiya ban ga improvement a abin da suke yi saboda na san in an baka dama ka duba ka ga result din da aka kira ma za ka yi wasan ka tashi ba mai iya taba ka ka ƙara samun advantage na wanda za ka ƙara yi kuma hakan ne yau so da ya tafi wata ran kila ya tafi wata ran a kira Palacios ko Ninja ko wani sai ka ga ina tim din shine abin da yanzu Kano Pilas take complain wai an je bayan kwallo ne kaga duk rashin tim ne in har kana da sauran wanda suka rage ba labule bane ko mutum nawa aka iba he can make it. To amma yanzu fa ya kai matakin da kaga professional ma kenan sun ce ba waye to kaga yanzu it means in ba nan yanzu to shikenan mutum din ta wannan shine wa'ancan ma suna experience sannan ko in kuka fada wannan to kun ga kun arame da academy baya because saboda kun san dai wanda suka iya ba su tabbata ba idan haka gaskiyar magana shine mu tsaya mu zage mu abin nan sannan kuma magana da yanzu sanda muka yi da shi yace kamar yadda so da ya tafi yana so dukan mu mutaya shi da don komai ba saboda ci gaban mu ne ko ba komi in Allah ya ci gaba ko kai baka je ba wata ran zai dube ka da wani abu wata ran ma za ka iya crowding dan club ɗinka ne kuna ga yadda Ahmad Musa yake yi zai je ga wasu team ko wani abu ya je ma away match ne ya dan tara su ko su magana ya dauki wani abu ya ba su to duk expectation din rayuwa shine ba wai kai din ba wani ma in ya zama in dai kana da nasaba da shi mai bi zaka iya enjoy wannan abubuwa da Allah ne kamar yadda aka sani kuma za mu za a yi match meeting da addu'a goban Allah a kai zabi in an ce za a yi abu yau ake faɗa ba wai ranar ba sai kai kokari ka karba in kidin ya kai kawo ne za a karba amma ba zai yi a ce sai an je waje ana samun canjin biyu ba gaskiya saka cin guri kai da shi dole ya gaya maka a na karbi kaza ko kaza kawai a yi mobilizing amma ranar ma mun yi suggestion na ga ba a gaya ma ba akwai ɗaya ɗakin a sa shi ya share da shi da Ali a gyara shi a daina kwado ne wannan ki ɗaya ne a nemi wani ki a sai wani kwado amfani da shi a sai wani kwado a sa a rufe zama duka kofan tana